tona nan. Abu yana da mutu hol. Na ma na ce hol zai shiga ba zai shiga ɗau. Sorry. Na tabbata ne. Da Allah bari mu dan shi. To bismillah. Sorry. Zai shi da hanya ta nan, da korido ta nan. Tura wannan kofar. Zai shigo nan ne? Aika. Nan zai shigo. Masha Allah. Can ya tafi wurin wannan santan nan fa ko?
Şek, bismillah. Allah ya taimaki malam. Aka rawa kallawa barka da shi. Alaikum salam. Ya ne nan ba. Na lafiya. Baba